Adam zango. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama'a, barkanku da sake zuwa wannan channel namu. Kai masoyin Adam zango ne? Kana son waƙoƙin Adam zango? To muna so da Allah ka danna mana like a wannan bidiyon, sannan ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu a duk sanda muka ɗora. Muna godiya akan haka. Sannan wannan channel namu a yanzu ƙarami ne, muna so a nan gaba insha Allah idan kun danna mana subscribe kun ƙara ya kun cika a wannan channel, za mu siyi kayan aiki masu nagarta domin gamsar da makallata wannan channel. Muna ƙara roƙon ku danna mana like a wannan bidiyon, sannan ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyo masu inganci da mun ɗora. Yau kuwa muna godiya akan hakan. Kuna so mu kawo muku batutuwa game da sarki Adam zango, to ku suburbuɗa mana ruwan subscribe muke so. Yakwa muna godiya akan hakan, muna godiya sosai.